kare ne da dukkan illa mai waka da musara zan wani masoya zalla waka ta sa ni shura ta sa ni shura waka ta sa ni shura mai suna na zo na gaida masoya na sanni masoya sanni masoya na zo na gaida masoya na sanni masoya ina godewa Allah alhamdulillah Allah masha Allah na godewa Allah alhamdulillah kai wasu burin su gani za su zo har magana wasu na da kirin sunana suna ta du'a'i gona kullum bibiyar lamarina waka ne ta yi mini rana ta yi mini rana masoya suna kaunata suna kaunata Allah alhamdulillah Allah masha Allah na godewa Allah alhamdulillah kai kullum idan na yi sallah sai na roki sarkin raina ya kare mini harshe na kare na furta banana kuma kare na rage masoya kowa da ba shi haƙinsa da ba shi haƙinsa matsayin tukuiti nasa tukuiti nasa Allah alhamdulillah Allah masha Allah na godewa Allah alhamdulillah kai wayo duniya da daɗi kuma salama yayi da daɗi ba don matambaya ba ni dai duniyan ga ta kai wallahi da gani ga masoyana gani ga masoyana rawar ku za na taka don haka sai ku zo ku kalla idan kuna nan na san ban zama cikin rana kuna araina domin kurai da zance na wayo rayuwa da daɗi kuma duniya da faɗi masoya na da daɗi sun sani cikin nishaɗi sai su ce da ni ɗan zamani ɗan zamani ɗan zamani ga Yusuf ɗan zamani ɗan zamani ɗan zamani wallahi muna tare duk sanani zan jure ni da ku ba ware ba batun wani bare ko yaushe muna tare Yana ba shi hannu a bayan Yusuf.